Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar dai yadda aka saba, a yau ma na kawo mana wani bidiyo na tallafi wanda ba kowa ne ya san da shi ba, kuma abin ya ɗan ɗau lokaci, ya ɗan kai sati biyu haka, wanda gwamnatin Najeriya insha Allah za ta ba da wannan tallafi. To kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa. Da zarar mun ɗora labarai za ka na samu insha Allah. To kamar dai yadda kuke gani, NG Cares an yi launching ɗinsa ne last week da ya wuce, wanda gashi nan dai mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Professor Yemi Osinbajo yana bayani akan wannan program ɗin, wanda kuma har yanzu sun bayar da dama ana cikewa. To ga sauran ƙarin bayanai nan da labarai akan wannan website ɗin da aka buɗe. To gaskiya a social media dai za ku ga wannan program ɗin ana ta yawo da shi, NG Care, NG Care. NG Care tallafin da gwamnatin Najeriya za ta bada ne, saboda sun bayyana cewar akwai lokacin coronavirus da ya wuce, akwai waɗanda suka yi asara a kasuwancinsu da yawa, sai kare ba su da jari, masu ƙaramin jari, ƙananun 'yan kasuwa sun samu matsala ta hanyar coronavirus lokacin lockdown. To shi ne aka buɗe wannan website ɗin domin a taimaka musu. Duka jaridun da suka bayyana wannan abu nan, irin su Daily Trust, This Day, The Sun da dai sauransu. Za ku iya bibiyar ƙarin bayani na kan wannan NG Cares ɗin a intanet domin sake tabbatar da wannan al'amarin na NG Care Najeriya. Da ma jaridu baki ɗaya irin su Aminiya da dai sauransu. To amma dai gaskiya wannan abu ba mu san inda rabon mu yake ba. Ya kamata kowa ya samu ya cike NG Care. Tunda kaga NG Care abu ne na Najeriya kuma ɗan ƙasa baki ɗaya. To da Allah duk wanda ya samu wannan bidiyon ya samu yi sharing ɗinsa gurin 'yan uwa da abokan arziki, saboda a taimakawa juna da kuma yaɗa wannan abu na NG Care, saboda gaskiya ne. To NG Care normal duka jihohin Najeriya, kowace jiha akwai nasu. Yanzu a wannan website na NG Care ba ta nan za ka cike ba. Za ka buɗe wani tab ɗin a Chrome browser ka, ku yi amfani da Chrome browser saboda tafi. A wurin akwatin nema sai ka rubuta Cares. In ka rubuta Cares sai ka sa sunan jiharka a gaba. Kawai Cares za ka rubuta. In kai ɗan Kaduna ne sai ka sa Kaduna. In kai ɗan Sokoto ne sai ka sa Sokoto. In kai ɗan Jigawa ne, duk yanda dai jihar ku take. To ni yanzu ina Jigawa ne, bari in sa Jigawa. Na sa Cares Jigawa gashi nan kamar yadda kuke gani. To sai ka yi alamar searching. To kana danna alamar searching sai ka ɗan jira network ya buɗe. Mu yanzu gashi nan da yake yanzu ina Jigawa, na sa Cares Jigawa. To da zarar ya buɗe na yi alamar searching, za ka ga website ɗin ya bayyana. To gashi nan kamar yadda kuke gani, website ɗin ya bayyana, shine na farko. Za ka ga an sa Welcome to Jigawa State NG Care Registration Portal. Kun gani ko? Gashi nan. To yanzu bari mu shiga saboda mu nuna yadda za ka yi rijista, saboda akwai gurare masu 'yar matsala gaskiya. To normal in ka shiga na jihar ku, shi ma kamar haka zai kawo ka. Idan ya buɗe ma, bari mu ɗan jira network. To da zarar ya buɗe ma za ka ga an sa ma Welcome to Registration Portal na jihar ku kenan. To na saman shine na wanda suke aikin gwamnati, ko na wanda ba sa aikin gwamnati, DL 3.1 grant, credit grant, shine wanda baya aikin gwamnati. Duk wanda baya aikin gwamnati zaɓi na ɗaya zai shiga, shine credit grant ɗin nan, sai ya shiga apply kawai. Na biyun kuma DLI 3.2 operation grant, shine na ma'aikatan gwamnati. To mu yanzu na ɗayan za mu shiga, tunda ba mu cike na wanda yake aikin gwamnati ba. So wannan na biyun wannan ba ruwanku da shi, tunda shi na ma'aikatan gwamnati ne. To idan za ka cike, za ka shiga wannan wurin da aka rubuta apply. Idan ka shiga wurin da aka rubuta apply, normal sai mu ɗan jira. Yanzu gashi nan apply. Na shiga wurin da aka rubuta apply. To ga form ɗin wurin da za ka cike normal, kamar yadda kuke gani, Jigawa State waye da dai sauransu. So column na farko kasuwancin da kake za ka rubuta. Ni yanzu bari in rubuta musu ni manomi ne, sai a rubuta farming kenan.
bari mu rubuta farming. Gashi nan an rubuta farming. Sannan sai mu tafi column na biyu, sai mu zaɓi abin da ya ɗan danganci noma haka a wurin. A zaɓi na biyu kenan. Gashi nan column na biyu. Za mu zaɓi agriculture, crop and livestock. Gashi nan wanda na zaɓa da yake harka ce ta noma. Kowa in ya zo da harkar da yake yi. Sai zaɓi na uku shine irin noman da nake yi zan zaɓa. Gashi nan ina noman shi ne da dai sauransu gasu nan. To ni yanzu bari in zaɓi ina noman shinkafa. Yauwa gashi nan crop rice. Ina noman shinkafa. Zaɓi na uku kenan. Na zaɓi ina noman shinkafa. To a ƙasa kuma shine wannan kuma shine za ka faɗi nawa kake samu a wata. To ni yanzu bari in sa ina samun 30,000 a wata. 30,000 nake samu a wata. Sa 30,000 a wata. Sai na ƙasan kuma shine a wace shekara ka fara wannan kasuwancin. Shine za ka sa. Me za ka sa kwanan watan da ka fara wannan shekarar. Gashi nan 2017 a watan April da dai sauransu. Sai na ƙasan kuma dai lambar wayarka. Za ka sa lambar wayarka. So normal lambar waya kowa akwai tasa. In ka sa lambar wayarka shikenan sai ka je na ƙasa, column na ƙasa. Za ka faɗi mutum nawa ne a ƙarƙashinka. Mutum nawa ne yaranka kuke wannan kasuwancin da su. Shi ma za ka faɗa. Ni yanzu gashi nan na sa mutum 7. Sannan sai ɗaya column na ƙasa sunanka ake buƙata. First name, second name, Gmail ɗinka, date of birth ɗinka da dai sauransu. Kada a yi mistake wajen sa wannan Gmail da date of birth da kuma suna. Abin da ya sa suka tambayi lambar waya ko Gmail, da a iya ma message ta wannan gurin lokacin da ake buƙatar account number. Sai ɗayan kuma za ka zaɓi gender, mace ne kai ko namiji. Za ka zaɓi mace ko namiji. In mace ne sai ki sa female, in namiji ne sai ka sa male. To sai jiharka kuma. Kowace jiha akwai nasu. A nan gurin za ka zaɓi jiharka. Gasu nan Akwa Ibom, Anambra, Cross River. To ni yanzu ina Jigawa ne. Na zaɓi Jigawa. Za ka zaɓi jihar ku. Ni yanzu na shiga Jigawa. Sai local government ɗinku. To a ƙasa ma gashi nan LGA kenan, of business. Shi ma sai ka shiga. Sai ka zaɓi local government ɗinku. Column na ƙarshe kenan. Gasu nan local government Auyo, Babura, Gagarawa da dai sauransu. To mu yanzu mun shiga local government ɗinmu mu ma. Tunda kowa akwai local government ɗinsu. Gashi nan mun shiga local government ɗinmu. So in kai wannan shikenan ka yi register successful. Sai ka danna submit. Idan ka danna submit in bai ba za ka ga sun rubutu ma jan rubutu a sama. Idan ya kuma za su nuna ma wannan hoton. Gashi nan thank you, your response has been submitted to Jigawa NG Care.